magana ne akan kannonmu ko in ce yaranmu da suke nan gwamnati. Yawancin su a nan gudun sun ɓata kusan shekara 5 shekara 6 suna zuwa makaranta suna abu guda ɗaya kafin su samu wannan kwanin da suka samu na farko a rayuwarsu shine primary certificate. Amma kafin su samu wannan kwanin su kaɗai ne suka san abin da suka fuskanta kafin samu wannan kwanin. Babu bane mai sauki. Za su kasance abin da yawanci mutane ba su yi nasara ba, ya sa mutane ba su yi nasara a rayuwarsu ba, shine ba kowa bane yake da zuciyan da zai iya fuskantar waɗansu wahalhalun da zai kai shi zuwa nasara. Yawancin mutane za su dakata. Waɗannan yaran su ne yaran da a ƙanƙantar shekarunsu suka ki dakatarwa. Da safe za su tashi ba za su samu su ci abinci da kyau ba, za a musu wanka da sauri. Waɗansu a makarantar suna bacci, su za a sa su dole su zo makaranta. A hanyar zuwa za su ga abokanan suna wasa, su ba su da lokacin da za su yi wasa, za su yi sauri za su zo makaranta. In suka zo makaranta kuma teachers ma zai iya ta su yi latti kuma ya kwanishin su. Wannan yana faruwa kullum, amma ba su dakata ba, suka ci gaba. Yau gashi sun samu result su. Waɗanda iyayen da suka yi kuskure suke cewa a'a ana punishing yaran su saboda haka sun cire wannan yara a nan makarantar, gashi na yau ba su samu result ɗinsu ba. Haka a rayuwa yake, ba wannan ba a bangaren makaranta ba ne. Ko me muke bukata a rayuwarmu dole sai mun fuskanci waɗansu wahalhalu kafin mu yi nasara. Amma idan muka ce bara ni wannan ba, to rayuwarmu a kore za mu kasance muna yin regret, muna gana sani. To shine abin da nake bukata, iyayenmu mun san da cewa kuna kokari, musamman da gashi nan yara kanana sun samu wannan certificate, yara kanana suna yi speak irin wannan English din. Amma kuskure da muke aikatawa wata rana shine rashin koyawa yara sanin darajar malamansu. Abin da ya sa karatu yanzu a society mu ya zama abin da ana yin shi kullum, amma sai mu ga kaman ba ma amfana da shi. Waɗannan mutanen su ne mutanen da suka ɓata lokacinsu, suka ɓata time ɗinsu, sun tabbatar da cewa yaranku sun samu abu mai kyau na rayuwa, ko da ba a biyan su abu mai kyau. Su rayuwarsu sun yi devoting akan yaranku su samu future. Waɗannan yaran su ne fishin ƙasarmu. Yanzu ba muna wani lokaci bane za a ce za mu tara wa yara dukiya, ba muna lokacin da za mu ce ba za mu iya ba saboda ba mu da kuɗi. Muna lokaci ne da za mu ce dole sai yaran mu su yi karatu saboda abin da kawai suke bukata a gurin mu kenan. Muna gani yadda mu yara da yawa masu dukiya an bar musu dukiya sun tashi rayuwarsu ya zama a banza, dukiyan an zo an kashe shi a banza. Amma babu wanda zai taba yin da ya sani dan ya ba yaron shi ingantaccen ilimi. Babu yaron da zai da ya sani dan ya bata shekaru ya yi karatu. Saboda haka yanzu ba abin da yaran da suke bukata a gurin mu illa abu guda biyu. Suna bukatan goyon bayan mu, sannan suna bukatan addu'an jikokinsu. Idan muka ba su goyon baya, muka musu abin da suke bukata, mun tabbatar da cewa yaran nan za su zama abin da suke so. Wannan ba lokaci bane za a ce wai yaran mu suna ba su tafi makaranta ba. Idan muka duba history, tarihi ya nuna mana cewa yawanci yaran da suke zama wani abu ba yaran wajen su bane. Yanzu idan muka duba former president din mu Goodluck, ba mu san baban shi ba sai da ya president. Buhari ba mu san baban shi ba. Yaran wanda ba kowa ba su ne suke zama wani abu, su suke zama wani abu. Yaran da iyayensu wani abu ne ba abin da suke zama. A president din da muka yi, president din da muka yi na Najeriya gaba ki da akwai wanda baban shi president ne babu. Yaran talaka wanda ba su samu komi ba suka sha wahala, suka tafi government school, suke tafiya a ƙasa, suke zuwa makaranta ana musu dariya, su ne suke zuwa su mulke mu wata rana. Saboda haka ba wai lokacin za mu tsaya muna cewa dole sai mu kai shi makaranta mai tsada, a'a wannan lokacin za mu ce ne za mu yi amfani da abu kaɗan da muke da shi mu tabbatar da cewa sun samu karatu mai kyau. Saboda haka sai future mai kyau. Kuskuren da iyaye waɗansu daga cikin iyayenmu suka yi shine yasa yau gashi mun tsince kanmu a wani irin situation. Mun tsince kanmu a wani lokaci wanda yanzu muna bakin ciki idan mun ga yaron makotanmu yana yin abu mai kyau, amma muna farin ciki idan muka ga yaron makotanmu yana yin shaye-shaye.
sai muka ɗaukai 'ya'yanmu kawai muke tunanin su ne yara, su muke so tarbiyyarsu ya yi kyau. 'Ya'yan waɗansu ba ma son tarbiyyarsu ya yi kyau. Yanzu gashi wannan kuskuren nan shine yasa waɗannan yaran da ba su samu tarbiyya mai kyau ba, waɗannan yaran da suka yi shaye-shaye muka bar su muna musu dariya, yau ga su nan su ne suka zo suka zama mutanen da kai da ka ba ɗanka gida da moto ya kasa samun zaman lafiya. Waɗannan yaran yanzu suka zo suka zama kidnappers, armed robbers, rapers, wanda da a can mun inganta musu rayuwarsu daga baya da su ne suke mulkanmu, su ne suke duba tsarin ƙasar mu yadda ya kamata a yi. Wannan kuskure ne da muka yi, ya kamata a ce mun gyara kuskurenmu saboda future mu yake. Wannan yaran yanzu babu abin da suke bukata a rayuwarsu illa karatu. Saboda haka mu dage, bara ka taba ba da wani excuse ka ce wai ba za ka iya ba. Wannan ko yaro mai shekara 7 zai iya cewa ba zan iya ba, amma great mutane su ne mutanen da su za su san sun tabbatar sun yi. Ni na ga wanda yake saving 50-50 naira a haka ya biya ɗan shi ya yi karatu, matan shi tana wanki, a haka daga 50-50 naira ta biya ya samu certificate na primary, ya gama secondary school. Ka tsaya kana cewa wai ban da shi ya ake so yi, an kore ɗanka a makaranta kana fushi. Ba wannan lokacin ya wuce, wannan lokaci ne da kawai za ka yi ma duk yadda za ka yi ka biya.